muri Michael. Amma shi ne zaka ce laifina ne. Wai yaro wannan ya ta mutuncin ma gari? A'a ƙarya ne. Soja ba taure. Barota. Ba ina kake kai rubuce ƙoƙo. Kai san kada hankali don in ne kai. Zan baɗa baba. Yanzu na da su dai an kai sati ɗaya yanzu. Ado ne fa na mamajo jin mata ni fa akan mace fa duk masifar da zan shiga da hadarin da zan shiga in dai mace ce wallahi sai na shiga. Ado na mamajo, Ado na mamajo. Rusuni Movie da haɗin gwiwar Ayu Mafaras ke gabatar da shahararren fim ɗin nan Ado na mamajo, Ado na mamajo, Ado na mamajo. Ni za ka keta? Na ket ni za ni to in baka ka keta na hadin? A to ai taimako ne ba dora mu tafi kan ni ba za ka taimaka min ba duk marasa karfin da suke duniya sai mata ta ka gani? Kai kana da matsala. Duk ƙauyen nan ban ga mace da ta kai kidire dubu can ƙoto a yau dubu wani tsayuwa da take. Lafiya? Lafiya? Kai baka san Allah ya hana kallon mata wani wani? A ni fa ina da ke. Da ka kalle ta gwara kamar. A to ai gaskiya ne. Ado na mamajo. Ado da Hamza ga ado na mamajo. Ado da Hamza ga ado na mamajo. Hamza ina da kishi, ciki shi a aure, asali ya samo shi, rayuwa ta aure, ni ba zan saki ba. Kin ga nan gurin kamar wannan lokacin gobe sai ki zo ki same ni. In ma ban fita dan jira kai zan ma riga ki ma zuwa kin ji. Nagode Indo. Indodo. Indo. Kai. Wannan saurayi ki rike shi ga. Ki rike mana shi kar ta kam. Na zama musu ciwon ido sai haƙuri ba yadda za su. Wannan sabon salon tallan tsire ne har sai an sha gaban mutum sannan za a yi mishi talla? Ko babu kuɗi. Ni na san yadda za mu yi mafan shi. Gwara ka je ka ɗauko tabarma in ka fito. Ado na mamajo, Ado na mamajo. Ɗaukar nauyi Ibrahim Hare Zurot. Mataimakin darakta Malam Zax wanda ya shirya shirin Bashir Mandi Brigade. Sai na amince maka da maka ce ka hada samun fitina a cikin gidana. Allah ni fa matar aure tana hawa ba fitina nake son ba ni nan baki. Allah ya shiga tsakanin nagarin nan. Kuma Allah kai da mu ga harawa. Wace harawa ce? Akan me dan me yasa kake bi ta jikin katangar ban ɗakin gidana? Ado na mamajo wanda ya bada umarni a Lirsini. Wuyarta kawai na je ƙauyen nan in faɗi bukata ta. Alƙur'an na faɗa baban baraka ya ce an ba shi. Ta ba ni ne mataurin auren. Da rage ga abin da ya rage
mu sa rana waje da shi ya ga yarinya. Ai ba ganin ta zai je yi ba malam, ai kawai auren ta zai je yi, saboda ba na son a wani ɓata lokaci. Wallahi ni ma abin da so na faɗa ke amma sai ne gudun kar a ɗauka ina so in mai da abin neman kuɗi ne. Kin san ni suna na yayi tambari in dai magana harka ce ta kuɗi. To malam, ai kowa ya riga ya san halinka ne, yanda kake bauta wa kuɗi kowa ya sani. Ya isa haka, kar kuma ki bari. Shikenan. Idan ya auri yarinyar nan alkur'an zai ji daɗi, kuma cikin ƙanƙanin lokaci za ta haifa mishi sankatan yaya. Kin san uwarta, asalin uwarta haifa bullata na ce Allah wallahi. Sannan nima kuma kin ga yadda aka juya don butaliya, dole ya fara gani na a matsayin uba. To uba mana tunda yana auren yar dan uwana. Mana malam banda abun ka bai ganin ka a uban? Amma ai ba kamar yanzu. Ai ba bai shi ne kai, ko ya ki ko ya su dole. Ka ga masu yantuwa? Kai da kanka za ka yi murna da farin ciki in ka aure yarinyar nan Baraka, amma ba za ka gane abin da nake nufi ba sai ka aure ta. Bisan da mun kusa a wata hanya can za ka yanka yawa nan ka san hanya ce ta ƙauye ba sai ka ba hankali. Za ka iya ko? Yawa da kyau. Kaga daga nan wannan hanya idan ka miƙe sambal har ƙofar gidan su Baraka, a zai yanzu aka tana nan ta ci kwalliya tana jira. Ai ta san za mu zo. Ai ta san za mu zo. Duk wani gida da ka gani wani fili nan daga gonar gado ko dai cikin dai a cikin tsatsan mu anan aka yanka duk aka mai da su gidaje haka. Magana ne kike mun wallahi zan kama ki na rantsa da Allah ba zan yarda ba wallahi sai na kama ki ta isa haka zo Allah ke Baraka ke wai ke mace din ma kace yarinya ne babban mutum irin wannan yana miki magana kina dagewa sai ki fada to ka kuma malam ina ruwanka da ni na san ka ne ke ba daga zaduwa Allah mijin da zaki aura ne fa ni na ruwana na san shi ne na hanya ina ta abin da ina yaban ki sallah kuma kina abin nan shine mijin da zaki aura ai sha wallahi do annabi do Allah kake Nasiru kana so ka ce min wai wannan ita ce yarinyar da aka ce zo in gani zan aura Baraka ba ka ganta santaleli ya san kowa kin wanda ya risa ko ai na ga maka duk yadda ake tana nan ta ci kwalliya tana jira ke duk usa ki gaishe shi tana gaishe ka ya Allah maza gida ga munan maza gida Malam Talha, irin wannan kokari haka yanzu kake da a cikin ranar nan? A'a, sannu fa, sannu ku. A'a,
sai dai kuma gashi kun yi rashin sa'a malam din baya nan. A'a ai ina sani na san yana gona. To ai mun yi da shi dama sai da yamma za mu haɗu mu tattauna da shi. Allah sarki Allah sarki. Wannan ɗana ne. Ikon Allah. Na wajen Talatuwa ne wacce nake aure ne. A'a na wajen Talatuwa dai Allah mai iko manyan mutane sannu ka ji yaro Allah ya albarka muna fi jin labarin abin alkhairi da ake yi Allah ya ƙara buɗe ka yana ƙoƙari Allah ya sa a fi haka Allah ya kare ka daga sharrin mahassada. To dama dai magana ce ta sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To Tsalha idan ban fahimce ka ba ka san sunnonin da yawa wace sunnar? Ka ji lafiya. Ya fa har yanzu ke dai haka kike. Ana ruwa ya ci maka kina ganga ta fashi. Ba ni labari Tsalha ina jin ka. To magana ce ta aure. Auren yarki Baraka. Shine angon shi zai aure ta. Shine angon? Kwarai da gaske. Kai alhamdulillah Tsalha ka ce da babban labari ka zo min. Tabbija ka ce tafiyar ta wuce. Alhamdulillah Allah ka malam ya ji labari. Gaskiya daga ganin alama mutumin kirki ne. Allah da ya tsare. Ya rike ba danki iya gyatu masa kawai nake aure amma kake ga da ya kama da yake. Kamar kai ne mahaifin. Wallahi. Allah ya yarin iko. nan ina ga miki inda zan ce ya ƙara mun wani auren wallahi yi zai. Ai ka je ka kai kuma. Wannan ce ai ka je ka kai kuma. To ai na za a yi wannan danyen aiki kai ma dai. Amma wai ina mu ga miki yadda ya rike ni inda zan ce mun wani auren yi zai. To Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara sutura, Allah ya mai albarka, Allah ya maka albarka. Yau ka ganta ashe mu duk magana da muke kaga tana tsaye ashe tana leƙen mu. Za ki ɗauki langa ki tafi gidan Lami ki karɓo musu alala. Har yanzu na alalan ne. Ai Lami tana alalan nan. Shekara sama da 30. In farashi ya tashi ita ma ta ƙara. Sa murfin mana haka za ki tafi ba murfi? Kinga ki ce a samun yajin ni a gefe kuma a samun ja sosai. Baka banci alalan nan ba Tsalha. Tsalha na fa gode. Wanda yarinya ta ba don dai kyakkyawa ba ce dai aika san akwai turiri ta. To wannan abu yayi kyau. Kuma tunda kun buƙaci za a ɗaura aure kafin ku koma, insha Allah hakan za a yi. Ikon Allah. Sai yanzu Allah ya kawo baraka miji. A tuba. Alhamdulillah. Ai sa'a ce ta kawo mata wannan ainihin jikira. Saboda shi wannan yaro da kake ji da gani wallahi ko a birni ɗaya ne tamfal da 10 saboda samun irin shi wallahi sai an tura. Gaskiya. Wallahi. To yanzu yau sai kuke so a ɗaura auren. Ai ayuba mutum da mun riga mun zo yanzu yau din nan za a ɗaura aure. Ko? Saboda ita ma mahaifiyarsa yadda muka yi da ita kenan. Ka fita ka kirawo liman a ɗan gaggaya wa jama'a a sa san kira izagaya a haɗa mana mutane ana yin la'asar a ɗaura aure duk kowa ya kama hanya ya tafi sa. To shi kenan sai dai za ku yi haƙuri da wani abu guda ɗaya. Shi ne ka san munan aka ɗaura aure akwai ɗan raye-raye da ɗan kaɗe-kaɗe irin namu na gargajiya na al'ada da muka yi. Ni za ka gaya Allah na tuba ai ba a hana mata irin yan shagulgula irin nasu na biki. To wannan shi wannan gaskiya ne. Karshen ta ita ma gyatun matasa kaga ta zo ko dan wajen tafiya da amaryas. Wannan gaskiya. To shi kenan yanzu abin da za a yi bari in je in samu liman in gaya miki sai ya tura san kira a sanar ana kai sallar la'asar sai a ɗaura aura. Nasu ka kama ka haɗa ɗauka ka haɗa ka ɗan yin dariya mana ko ɗan fura ka yi wannan ranar ka ce fa duk abin nan da ka ga muna yi ba saboda kai ne gaskiya ne ka ɗan yi dariya shi ma da mahaifin surukin naka ji daɗi gaskiya ne to ba damuwa bari in je in samu yaro ne amma dattijo to alhamdulillah sa za a gan shi ko don lokaci ya kai yana da kyau yana da kyau amma dattijo to masha Allah to bari in samu liman din yawa a maza a gaggaya mutu to masha Allah yanzu ke kin amince za ki aure shi haladin kuma fa ina za ki kai shi ke ta yaya za ki haɗa wannan gaba fa da gabanta
shi fa wannan dan birni ne, gashi mai kyau ga kwalliya. Ta yaya kike tunanin zan ajiye wannan na dauki Haladu? Ke ma kin san abin da ba zai taba yiwa bane. Taɓe da lallai duniya yanzu an bar bautan Allah an dawo bautar kuɗi. Ke dakata Zuwaira, wai ko bakin ciki kike min ne zan auri mai kuɗi? Wani irin bakin ciki? Ta za a yi miki bakin ciki? Ai ni ma abun farin ciki ne a gare ni. Ta za ki ce mai aya mana. To ainihin haramar daurin aure guri ya haɗu, liman ya zo, iyayen amarya iyayen ango duk an haɗu, ga uban amarya uban ango, ga ciyaman mai talafera duk sun zo, ga ciyaman baban liya mai rodi, ga su karfe, kowa ya haɗu. Allah ya saka da alheri, san iya ya gode. Ba a taɓa daurin aure na yarinya kamar wannan ba, daga shekara 100 kawo yanzu yarinya ta yi naira 50,000, yarinya ta yi kashi. Muna muna godiya, Allah ya saka da alheri. Ga liman imamu ga tangawa, ai mana duwa Allah taimaki ciyama, ciyaman mai talafera na alasan guban alasan mai kamfanin kanti na ƙasa, ga ciyaman baban da ya mai rodi. Daurin aure ya haɗu, daurin aure ya haɗu, daurin aure ya haɗu, a yi harama. Yarinya ta yi ƙashi, ba a taɓa daurin aure irin nan ba. Mai raba gora gasan ƙira. Karɓo min sako can gurin ciyama. Barka ta yi kai. Allah ya saka da alheri. Na maka kwa? Ga ango ga yau ga ya zauna an zo daura aure. Karɓo min sako na. To jama'a za a daura aure. Sallu ala nabi. Salatin annabi 10. Amin liman. Amin liman. Amin. Allah shi karɓa. Amin. Amin. Alfatiya, aure ya dauru. Allahu akbar, baki ne haka. Ai tun da zuwa ke jiran ka nan. To sannunku da zuwa. Sannunku da zuwa. Ka dawo daga daurin auren cin amanas? Wani daurin aure? Baraka. A'a, baraka ba a daura mata aure ba. Kuma albishirinka da kai fa za a yi auren nan. Kake gabara can tun ka gama cin kuɗin mu a shaida ma da wanda za ku ba, za ka rena mana hankali? Abba. Kana da gida ba jira. Ina kaga. Duk abin da kake ina sani. Kawai mu sa shi alima. Kai. Ka ci kuɗin mu don haka ka biya ni kuɗi na da ka ci. Ai daurin aure ai ba daura shi ba. Ƙarya ka. Wai Allah. Ya wula. Yale shi mu tafi mu je. To amarya sannu da zuwa. Sani wannan gidanki ne, kina da ikon da zaki da abin da kika ga dama. Ba mai miki magana. Duk kuma wanda ya yi miki ba daidai ba a cikin gidan, ki taka shi ni na saki. Kina ji na ko? Sai abu na biyu. Duk abin da za a yi a cikin gidan nan sai da izini na. Ko me za ki aikata sai kin zo kin tambaye ni na baki, domin shi kanshi mai gidan shi ma
baya aiwatar da komai sai da izini na, sai ya shawarci ni. Kin gane magana ta ko? To, na dawo gare ki ke kuma tsohuwar guzuma da kika tashi kika dan faɗe mai kika nace kika makale mai. To ya samu amarya yanzu sabuwa kaddakar daga leda. Don haka dai sai ki ba su guri su ci amarcin su, domin lokacin da kika yi naki babu wanda ya shigo miki rayuwa, ba wanda ya takura miki. Ina fatan kin ji me nace. To ina muku fatan alheri, Allah ya bada zaman lafiya, Allah kuma ya bada yan kubari bari in tashi ni zan tafi. Amin. Sai an ji mu ko? Sai da safe. Sai da safe. Ta ce da safen ku. Ai ba sai ka ba da hakuri ba kai min tafi ba. Ka je ka sauke hakkin amaryar ka sai da safe. Tashi mu tafi. Ku tashi mu. Amarya ba ta laifi. Tubu da fuskan mana. Haka kawai kawayena suna zaune suna jira a zo a yi siyan baki a basu kudin su tafi. Ka wani sa an zo an tarkata su an tafi da su. Wani kudin ne kuma za a ba su? Kudin siyan baki mana. Salon kawai ka sa a tafi ana yama didi da ni ana cewa mijina ruwa ne da shi ko? Na ɗauka an zama wannan magana siyan bakin yayin shi ya riga ya wuce. Kamar yaya abu na al'ada ka ce wani an daina shi, kamar ya an daina shi, kawai da wannan ruwa ce. Ruwa kuma? Allah ya sauke. Da wannan sai kiɗan samu mace ko kuma tashi mu je mu sallah. Da muka je muka sallah in so muka dawo sai mu ci kawai. Sallah kuma? To ni wai ko malamin makaranta na aura ne ban sani ba, a wace islamiyya kake koyarwa? A'a ni ba malamin makaranta bane ba, ni dan kasuwa ne. To ai gani ne ka kawo kaza ka ce a ci, ka ce a je a yi sallah, to wanne za a yi? Kin kamata da hankalinki. Allahinki. In so ni zan tashi in je yin sallah. In kin gama ki ma ki sallah. Shikenan? Naji. Ni fa ba haka ƙawaye na suke bani labari ba idan sun yi aure a daren farko. Kuma ni ba zan ba su labarin abin da ya faru da ni a daren farko. Kaza amarya ake baiwa ba ango ba. Haka gashi nan ki cinye kayan ki duka. Ni wallahi sai ka bani kaza, wallahi ba ka isa. Kwantar da hankalinki. Me abin tashin hankali? Kwantar da hankalinki, zauna, in dai kaza ne zan baki. Bani. Wai kyau ne irin yarinya ne, me haka? Ka wani mana to. Kuma to ka tashi, wallahi jiran shi ba Allah shi kawo. Kinga, ki sauri ki cinye kazan nan, mai alola mai sallah mu zo mu kwanta. Ta injo. Wallahi sai ka je ka sami baba shaka
tun da ta ce wallahi sai an je an nemi izinin ta ko mai za a yi ai wallahi sai na yi maganin ta wallahi ni ba zan kwanta da kai ba ka je ka har gidanta ka je ka taso ta ka zo ta ba hauka ce banza ma ni zaki wa haka mahaifiyarta za ki faɗa wannan kalaman aure hauka ne wallahi sai ka je ka kira wanda wallahi ba zan kwana da kai a gidan nan yanzu tsalaha wannan abin ka dalle kunka sai ka je kana karbe kudaden mutane ba auren yan nan zaka ba su ba ai wannan shine ake kira zalunci yanzu jibin da suka yi raga-raga da kai sai ka ce mota ta buge ka yanzu ma tukunna wani mataki zaka dauka akan su ba wani mataki zai dauka da musu Allah isa a iya Allah ya san kawai ka tsaya mutumin da ya maka wannan abun kawai a iya Allah ya za ka tsaya ba za ka yi wani mataki ka wani mataki zuwa kotu ko wani wajen dakaci nan kauye ba haba sadauya kake so ne dole in batta Allah ya isa ina daga maganar nan reshe juyewa zai da mujiya yanzu idan aka ce biya kudin su ina zan samu kudin zan biya saboda Allah ai laifin ka ne saboda zulama da son kuɗi irin naka ba gashi ga irin abin da ya ja maka ba duk cikin mu ba wanda yake yin irin duk abin da kake ka karɓi kuɗin mutane ba ƴan nan zaka ba su wai don Allah dubiya ka zo min ko ka zo ne ka ƙara bakanta mai rai in ka ga abin da yaran nan suka yi ba wani kuma ya assasa ba wani ya jawo su wallahi halar da ya jawo su dubiyar da suka maka don Allah ka bari kaka wallahi ba ka cin mutunci da suke a hannun ba ya bani wallahi marasa imani wani dan tsigi baki wani to halar da ya so da su shi ko ɗaya a toye yake wallahi da ya dinga nausiya nan hannuna ban iya daga kafaɗin nan nawa sun so su sauke mun allon kafaɗin nan ɗayan kwa da ya dinga mun kulli a ciki wayo Allah ai wannan ciwon da ke na fuska ai labula sai da suka gama komai na irin lambodin nan na faɗi tsara wallahi ɗayan da ya riƙe ya bankari sai kawai ce ne sauka kaya hawa ne na ji ga maka ya dakin a fuska wallahi sai na gado daga nan dai a sama na rika jin ana ta buɗa ni ba san yadda aka yi ma na shigo cikin gidan nan to shin ina ma makwabtanka suke ba su zo wani gudunmawa ko a ɗan kori yaran ba makwabtan ne za su zo wai kai duk zaman da muke da mutanen makwabtan nan na ka tsammanin zaman Allah da annabi muke kowanne fa zama ake so nake iga bayan ka yan rigar da kake sawa ita ce ake ganin ta fita su kyau ya da munafukai kai wai ta ina ita talatin ta yi to ita ma ɗin da ni wallahi ba san inda ta tafi tun da ta fita ba dai kuka da kwano nan na ruwa ta aje mu ba ta dawo ita ba ta dawo amma da nake jin fitsari wallahi da zan yi na je na ƙara sabara to abinci ba kaci ai kai ni ina wucewa ne mamuda yake ce min wai kai hatsarin mota mamuda ya ce mota ta buge ka wallahi ba wata mota ruwan kokara ne kawai to shi mamuda bai fahimci abun ba kenan dan ni ce min yayi mota ce ta buge ka wace mota sadi wallahi ruwan kokara ne ka san kokara da kake ji da gani wallahi bannata ta fita tirela Allah sai dai mutum bai iya dike ta ba gaskiya ne ma tana iya saba cewa a hannun bai iya dike ba kuma inda mutum ya san kokara wallahi zai ka ce ta adam muka tafi gani ba to yi Allah na da Allah an sadau tunda ka zo da Allah kai za ka kai ni bayin dan yi fitsari waya ka taba nan ka taba hannun ma ita ka faɗa haka da ƙarin taɓa daga baya za ka tallafa bayan za ka tallafa
wayo wayo to wani dan huta ko nan dafe ni huta ayya ayya wai me kai mata ne ba za ka gaya min ba ke faɗa min abin da ya faru wai saboda na ce miki wai ya je ya nemo izinin ki ba za mu kwanta tare ba saboda kin ce ko me za a yi sai an nemi shawarar ki shine ya mare ni wallahi sai da na ga walƙiya da wasu taurari shaura kiris na mutu sallallahu alaihi wasallama ashe ke mahaukaciyar yarinya ce sha ka mata dukan tsiya nan gaba idan ta kuma maka kai mata dukan tsiya mahaukaci an gaya miki ƙauyanci hauka ne ke ni fa tsufanki ba zai sa na saurara miki ba domin ko a ƙauyenmu tsofaffi ma tsoro na suke ji don haka wallahi idan baki wasa ba gidan nan ma sai ya gagare ki zuwa wallahi na fi ki masifa domin an ce min ke masifaffiya ce to wallahi duk abin da kike ji da shi kin tara kin samu kai kuma ka gaya mata ni kake aure ba ita ce take aure na ba don haka wallahi tallahi ta kiyaye kanta yanzu makin tabbatar da cewa asabiyar aljanna ce ko? gaskiya kawaye na fushi nake da ku a ce yanzu sati 3 kenan babu wacce ta zo gidana? sorry kawata wallahi abubuwa ne suka mai yashi yasa ba mu samu damar zuwa ba amma ki haƙuri ba matsala ke asabe waya shi auren ki ya mutu ba shi miki aure na ya mutu gani nayi komai naki babu abin da ya canza kamar budurwa haka kike yi yanzu aure na yana nan faɗa miki kawai da abubuwan da nake ne ban canza ba kawai da auren ta nan ya mutu wa kenan suri mana kina nufin auren suri ya mutu wallahi tallahi in gaya miki tana nan waya ta kira ni wai mijinta yana nan yana bata wuya wahala iri ya kula ta a gidan da kika san tinkiya ki fa in kika je gidan fa in tsaya miki a kofar gida wa ina zaki ci ba za ki shiga min gida ba kuma ko suna da biki ma yanzu baya barin ta je faɗa miki so wata sabuwa kenan to Allah ya raba mu da mazaje irin wannan amin kawata gaskiya auren nan ya karbe ke kin ganda kika kyau kamar ba ke ba ke da Allah wani kyau na auri namijin gawa kullum ba shi da aiki sai kiran siyama amma fa lalle kin haɗe da masifa wannan da irin miji ne ni ba kin san menene wallahi daɗi na da auren nan rai ne da shi in kin ga dama ki raya shi in kin ga dama ki kashe shi to ai ke dawa ba ki tsoron Allah kira ma ai ba tsoron Allah bane ya ishe ki a zuciyarki wallahi fa da tunin ni ce da tuni na tsinke shi haka kawai ni ba na son rayuwar takura ya kin sani taɗija mun fa wani wurin zamu je fa muka biyo ta gidan gidan ba gidanki muka dubo direct a'a to idan ba nan kuka zo ba ina kuka zo kenan mata na bani ta sha ki san me ya kame gidanki zuwa muka mu gaya miki birthday din yar Dubai ke wace yar Dubai ne wacce da kika sani mana wace na sani to gaskiya bara in tashi in je in shirya a tafi ba za a yi bani ba wallahi to kuma mijinki fa ce da Allah ya gane shi sha kai wa yake ta wani miji kinga tashi ki je ki shirya mu tafi bari in je in shirya mu tafi ha ke kin da wani miji ni ba da auren na fito muna jiran ki sauri kan lokaci ya kure mana ni fa akwai abin da yake damuna me kenan yau kusan wata 4 kenan da yin auren mu amma ko batan wata ban taba yi ba abin yana damuna yare da yana damu da gaske me yasa ke gina saboda na san kai ma yana damun ka a ranka ne kin taba zama kin yi tunani akan me dalilin da yasa aka aure miki saboda Asabe ba ta haihuwa ne kuma abin da baki sani ba shine ba Asabe bace ba ta haihuwa ni ne ba na haihuwa saboda haka idan har kina tunanin cewa wai wata rana zaki samu da a cikin gidan nan tare da ni to sai dai ki ji haihuwa a makota idan kuma kina tare da ni to har abada ba za ki taɓa samun haihuwa ba in dai ni ne mijinki
Dan Allah ki faɗa min gaskiya. Da gaske ne Nasir wai baya haihuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina kika ji maganar da waye faɗa? Duk wanda ya faɗa miki maganar nan ƙarya ne ba gaskiya ba. Shi ya faɗa min da bakinsa. Babu wanda ya faɗa min. Me yasa kike rufa masa asiri? Alhalin kin san gaskiya. Saboda ina son sa. Fiye da yadda nake son kaina. Fiye da yadda nake kwaɗayin ganin ɗana da idona. Fiye da yadda nake tunanin mallakan dukkan wani abu a duniya. Ina son sa. Ba zan iya gudunsa ba duk rantsi. Duk halin da na tsince sa. Ba zan iya zama da shi ba. Wallahi dole sai ya sake ni. Dan Allah ki ya haƙuri. Kar ki tona mana asiri. Dan Allah ki ya haƙuri Baraka. Mu ke ce mai matsala ko shi? Da ni da shi dukkan mu masu matsala ne. Saboda duk abin da ya samu dan uwanmu tsakanin ni da shi ji muke kamar ɗaya ya samu. Dan Allah ki ya haƙuri. Kar ki bayyana wa duniya halin da muke ciki. Ki Baraka dan Allah ki ya haƙuri. Wai ba na ce maka daina tashi na da sassafe ba ne? To ai na ga na tashi ne kuma ban ga kin yi komai ba. Biki breakfast ba, babu abin da kika shirya a gida. Kuma kin san zan fita office ne ba. To ai wannan lokacin ba shi bane lokacin tashi ne. Ba yanzu bane lokacin tashin ki. To ai nan ba gidan ku bane. Gidan mijinki yake nan. Gidan mijinki ne. Ku ya zama kuma dole ki bauta mijinki. Kin gane? Idan ban manta ba haka sai mata ke mun bane. Zuwa take ta tashi ne da kanshin tare za ta tashi ni kafin in tashi bacci ta je ta hada mun breakfast ta hada mun komai sai dai in je in ci abinci in tafi office amma ke kin zo kin kwanta na miki magana kina cewa nan ba gidan ku bane. To ai gidan mu kace nan kuma gidan mijina ne sai abin da naga dama zan yi kuma da kake ta maganar siya mu ce ni kuma ni ce ba dole bane sai halin mu ya zo iri ɗaya da siya mu kuma tun da ka auro ni ka kawo nan gidan dole ni sai ka hakura da halaye na ka zauna da ni a haka. Gaskiya ne to bari ki jin ga miki ki je ki tambayi wace ce siya mu a gidan naku ko kuma idan ba za ki zuwa gidanku ki tambayi wace ce siya mu ba ki shiga makwabta ki tambaya ki ji wace ce siya mu a wurina ya halin ta yake idan kika dauki irin halin siya ma to kin ci riba za ki samu yabo da dama a wurin mutane ke ba ma a wurin mutane ba har a wurin ubangijinki za ki samu yabo saboda irin halin da take kullum ni kokari na tun da ka zo gidan da in dauke ki in saka ki a cikin zuciyata in ga ina kishta miki ina miki komai amma ke ba ki mu me yasa ke ba ki mu haka ba to shikenan idan kin ga dama ina falo ina jiran ki zo ki mun breakfast in ci in tafi a office idan kuma baki ga dama ba ki zauna duk abin da ke ga dama ki ci gaba da yi za ki samu daidai da ki siyama to ka tafi a hakan mana in ka tafi wa zai ji jiki sha kanka ake ji wani malam wani har yanzu malam a ce saboda Allah da annabi na me fa alwala ce na gani har yanzu baka iya alwala ba. Talatu yanzu ki hakkina da abin da zaki goranta mu haba Talatu to ba gara ni alwala ce kadai ban iya ba ke fa ba sallah ba salati ba astaghfirullah
wankan tsarkin nan daidai da wankan tsarkin nan baki fa iya shi ba Talatu. Wai ke saboda Allah annabi Talatu in banda na rufa miki asiri na aure ki wanne mai bakin uwa ne zai aure ki? Ha ba Talatu in Allah ya rufa maka asiri kar ka tona wa kanka. Kai ko yarinyar nan da ake ganin ta balle gaza baraka wallahi ko baraka ina tabbatar miki Qur'an gara baraka da ki. Me na ji ana kiran sunana? To da sai kunya ɗeran tanka yau kuma rashin kunya take hadda mu za a yi ya to an kira sunan naki ca ne yi tun da kika bar gidan nan kika yi aure daidai da batan watan nan bamu taba ji kin yi ba ya ta irin barin nan na amari kin yi shi ta yaya zan yi bayan dan naku ko haihuwa baya yi ke me kika ce aikin ji ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un me ina mace gidan take ta fita tun ɗazu to ina ta je ba ta faɗi inda za ta je kawai da ta shikenan je ka ci gaba da aikinka alaikum sani da huta ni to Allah ya sa lafiya ya aka yi lafiya kalau to ya aka yi ina jinki tun da na zo ni gidan nan nake kula da yadda kike kula da ni abin yana burge ni kuma na lura da kyawawan halayenki dalilin haka ne fa bana kishi da ke saboda irin musguna miki din da take yi kin san fanni ma fa yanzu ta fara dawowa kaina don haka sai isa nake so mu haɗu wallahi mata rashin mutunci ko gidan nan mata dai na zuwa kinga gaskiya ni ba zan ɗauki shawarar ki ba ni ba zan iya abin da ke faɗi ba na daga aiki na gaji zan shiga in watsa ruwa a gode bacci kake aka? ba ni makulli to waɗannan al'amura duk yana da kyau wurin kallon su mu kalli manufofin shari'a lokacin da za mu yi aure wato wannan zai tilasta mu kenan zuwa ga na farko yin auren da kuma abin nan duk wahalar da za mu sha a cikin sa lada ce wallahi in dai mun yi da kyakkyawan niyya dan dole ka sha wahala sunadarin aljanna kuma shine wannan matsalolin dan da su ne idan kana yin abun dan Allah sai a cikin kare zunubinka a cikin kare maka zunubinka dole mata su sani cewa maza su ne masu daraja a kansu masu kima a kansu su ne shugabanni a kansu kada ta dinga yawan fita ba tare da izinin mijinta ba duk inda za ta tambayi mijinta za ni unguwa domin annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya ce idan matarka ta nemi izini za ta masallaci kakka hana ta daga nan ne malamai suka gano cewa mata ba sa fita daga gidajen mazajensu ko da ko wajen ibada za su
to sai ta nemi izinin mijinta. Wannan yana daga cikin abin da zai nuna miji matarsa tana girmama shi, domin tana shawartarsa kuma tana neman izininsa in za ta aikata wani abu. Yace da kamar Allah zai yarda wani ya gaida wani da sujada goshi a ƙasa, da ba wanda zai yarda sai mata ta gaida mijinta goshinta a ƙasa. Matan nan Ubangiji ya gaya min wacce aka rataye ta a jikin gashinta, aka juyo kanta kuma ana ragargaza mata wuta kwakwalwata na ta farfasa, sannan Allah bai yarda ta mutu ba, kuma duk azaban nan da za a shekara miliyan ba mutuwa sai dai shan azabar. Laifinta a wajen Allah wato yawo take da kanta babu lullubi. Maza suna ganin gashin kanta, maza Allah shine ya faɗi wannan. In mutum ya duba littafin da ake cewa makarimul akhlaqi zai ga inda maza Allah ya faɗi wannan magana. Sannan Fatima ta ce to ya Rasulullahi, ita ko matar da kace kaga an huda nonunanta an zo an rataye ta a jikin nonon ƙasa da ita kuma ana zabga mata wuta a jahannama, menene ta yi laifinta? Yace ita kuma wannan Fatimatu Ubangiji ya ce min laifinta duk yayin da ta zo kwanciya sai ta juya bayanta wajen bango ta bar mijin, ba ta juya gabanta wajen mijin ba. Sai mu kin ga abin da nake ga miki ko? Kin ga irin abin da kika ja mu? Dama na faɗa miki babu wata mace da za ta nemi mun gurbin ki. Allah ji kanki. Allah sarki siyama. Ni ya kamata in mai maka gurbinta tun da kaddara ta riga ta haɗa auren mu, amma shaidan ya hana. Tsoron Allah ya shige ni ne tun daga jiya da na dawo na tarar da kai a kofar gida tare da mai gadi, kai da gidanka, amma na tafi da mukulli na barka a waje. Don Allah da annabi ka yafe mu, ina zan kai wannan zunubin? Na maka alkawari zan ka gurbin yar uwata Siyama. Ina so ka faɗa min dukkan wasu abubuwan da take maka, daga yau zan fare maka shi babu fashi. Mafarki nake ko me nake yi? Gaskiya ne, zahiri ne, ba mafarki kake ba, ni ce. To inda ba mafarki nake ba, Siyama ba ta so ta ga zubar hawaye na. To bi inda ta ga hawaye na zai zuba, tana kokarin share mu. Inda ba mafarki nake ba, ya kamata ke mun abin da Siyama take mu. Na yi maka alkawari zan share maka hawaye. Na maka alkawari daga yau ka daina zubar da hawaye. Ai wallahi sai ka sake ni, dan wallahi ba zan zauna. Ke zan buge ki. Ka ga yadda ka uba. Ki bari mana to Allah da Allah, ba so ake ai sulhu bane a saisaita maganar nan. Yanzu kai na so gaya min zancen gaskiya. Yanzu kai shi ke nan famfamfan kai ba za ka haihu ba. Amma gari ne aka yi haka tukuna mai kai. Kafin wannan baba, Baraka tana da 'yancin zaɓin zama da ni ko kuma ta rabu da ni har a cikin addini. Don haka abin da ta zaɓa shine ba ta son ta zauna da ni saboda ba na haihuwa. Don haka Baraka na sake ki saki daya. Ba haura fi shi watan lafi. Wallahi ta fi nono bari jarin ta za a ce wani nan zan zauna ba zan haihu ba. Wallahi. Ke. A'a. Kaki. Talatu. Kin dai gadda abu ya faru ko a gabana aka ɗaura auren nan kuma a gabana aka kwance shi. Uzu billahi. Asabe, don Allah ki yafe mu ne. Na asabtar da ke, na cutar da ke, ba a laifin ki ne ashe. Don Allah ki mu afuwa, ki yafe mu ne. Musamman soyayyar ɗana bace ba ke haka. Kuma ki daina kuka. Dan ba cin ban taɓa rike ki a cikin rai. Amma kai baka ma kyauta mu ba. Kai ta kanka zan fara, kai Nasir. Ko ba haka bane? Yanzu kai Nasir in banda cin fuska. Ni a gabana za ka saki yattawa saboda Allah da annabi. Ai ya kamata kai min kara, duk da ike dai na san ita ce ta ce ka sake ta,
amma sai ka tuba fuska ta ni ma kai mun kaɗa ko albarkacin gyata maka gata to shi kenan sai ta je kuma ita ta jawo kanta sai a je can koma ilimi mai ɗora a ita kwana cikin yashi amma dai na sa ran ko karan nan kai mun yasu alhamdulillah allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Yare ka tashi da ni da breakfast duk mun shirya kai kadai muke jira. Allah ya miki albarka da ni da ke da siyama insha Allah biyan aljanna ne dukkan mu ba ka tashi mai karfe na ka'ida ce ga ni mun diga farewar yara kar ba a warar yara kamar rikito Allah da ya biya duk irin kokarin da nake yi amma shine zaka ce laifina ne wai yaro wannan ya ta mutuncin ma gari a ƙarya ne soja ba taure larota ba ina kake kai rubuce ogo kai san ka da hankali don in ne kai san bada ba yanzu na da su dai an kai sati iya yanzu Emuri Michael. a raina na yanke shawarar na aure ki na kai ki gidana na killace ki zama mata ta uwar ƴaƴana. To akwai matsala amma ba ni zan gaya ma ba umma ce da ta gaya ma. Zancen ka yana da daɗin ji amma akwai sangaro a ciki. Ina tunanin kuma mun daidaita ina so ki zame daki. Da kun ga yarinya da kun ga kuna son ta kuna son kuma duk matan duniya nan sun gane. Amma ku da kin san daga inda na taho na zo saboda kawai in cika miki alƙawarin nan wallahi da baki faɗa haka ba. A yanzu ban shirya aure ba. Assalamu alaikum. Mun ga hana mu bari nan da wata shida. To ai ni babban matsalan jiran ne ba na so. Mun yi magana da Alhaji akan Yasira. To matar gidan ta ce a'a. A'a umma, ai kowa ya sani ana yi nan saurayi na ne. Ko zai magana aure a ce an yi tijjin. Ƙarya yake miki. Tana fada a wajen da zaka ta samu. Wurin Yasira na zo tana nan. Da kuɗin wani akanta. Ka ɓace min da gani. Sadiq Moviton on track again with a movie full of controversy. Matar mace. Yau ba su gama kona ba. Dama bai shirya bane. Me a ciki in ya shirya sai ya dawo mu ga yadda za a yi. Ka zo kawai zuwa ɗaura muku aure da ita. Haka shi kenan hankali kwance. Akwai wanda ma ya da kuɗin sai yake kanta shi ma sai ka biya kuɗin. Matar mace. Matar mace suka ce an nuri na. Inda za na biyo ne ta goma ce. Yake zuciyata take muradi. Akan ki nisa na ɗaura zurfi. Na sai da raina fage na shaɗi. Zama da ke za na samu buɗe. Raba mazan tsindima cikin Matar mace. The biggest puzzle is there is a woman who's having an affair with 4 men at the same time. Why and how? It's controversial, it's confusing, it's unacceptable. Matar mace.
daga lokacin da na ce ina son ya tsira tun daga wancan lokacin har ka lokacin da baba ya ce da ni ta samu za a aura mata aure na taɓa cewa a maido min da dukiyar da na kashe. A'a baka taɓa faɗa ba. Lafishi iya kuɗi na da na kawo a dawo min da su da zai na yi hidima ta da shi. Dan Allah dan annabi Bala ka yi haƙuri ka ji. Matar mu ce Yawo FKD movie, story and screenplay Ahmed Edore, executive producer Abban Dole, co-producer Danjuma Salisu, producers Naziru Dan Hajiya and Yawo FKD. Matar mu ce directed by the fresh kid on the block Ali Nuhu Because. Sai mutunta ne ko azalimai? Kuka ɗaura mana yarinya ashe ba budurwa bace ba zaura ce ƴaƴa har uku. To. Matar mu ce. Thank you.